Sashen Hausa na BBC ke muku sallama a shirinmu na karfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Rasha ta ce a shirye take ta kyale fararen hula su fice daga birnin Mariupol da ya fi fama da ukubar yaƙi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta miƙa ƙoƙon barar neman kusan dala biliyan 5 domin taimakawa Afghanistan mai fama da bala'in yunwa. Masana a Najeriya sun fara tsokaci akan wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya da ya ce yawan talakawan ƙasar zai ƙaru zuwa fiye da mutum miliyan 95 a wannan shekarar. Akwai dokokin da gwamnati ta yi waɗanda suka daɗa jefa mutane cikin matsi da kuma rashin aikin yi, ƙara kuɗin wutar lantarki, akwai matsaloli na tsaro wanda suka hana mutane da yawa gudanar da harkokinsu. To idan muka je jamhuriyar Nijar kuwa za ku ji cewa daga gobe Juma'a ne za a fara wani gagarumin aikin ɗaukar sabbin zaratan soji 5,000 don tunkarar matsalar tsaron da ƙasar ke fuskanta. Muna da wurare inda muke da karamcin tsaro kamar kokin Chadi, ƙasar Maradi iyakanmu da Najeriya, ƙasar Tawa iyakanmu da Mali ko ƙasar Tilibiri iyakanmu da Burkina Faso. Dole ne a ɗauki sojoji isasshi in ana son a cimma wannan gurin. To za ku ji dukkanin waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko ga labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Rasha ta ce a shirye take ta kyale fararen hula su fice daga birnin Mariupol na gaɓar ruwa da aka yi wa ƙawanya a ranar Alhamis idan Kiev ta ba da tabbacin cewa za ta kiyaye ƙa'idojin tsagaita buɗe wuta. Ma'aikatar tsaron Rashar ta ce hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyar agaji ta Red Cross za su taimaka wajen kwashe mutanen da za a fara aiki daga karfe 10 na safe agogon ƙasar. Har yanzu dai babu wani bayani daga jami'an Ukraine, amma yunkurin da aka yi a baya na kwashe mutane a birnin ya gamu da cikas sakamakon rashin mutunta yarjejeniyar daga bangarorin biyu. Fiye da mutane 150,000 ne suka makale a birnin na Mariupol, wanda aka shafe makonni 5 ana yi wa lugudan wuta. Jami'an leƙen asirin Burtaniya da na Amurka sun ce mamayar da Rashar ke yi a Ukraine ta gamu da cikas saboda yadda mashawartan shugaba Vladimir Putin suka rika basa bayanan da ba su kai ba. Fadar mulki ta White House ta ce hakan ya haifar da rashin jituwa tsakanin shugaban da manyan janar-janar ɗinsa. Da magana da yawan ma'aikatar tsaron Amurka Pentagon John Kirby ya ce hakan na iya sa shugaban ya ki bayar da haɗin kai a tattaunawar zaman lafiya. It's his war. He chose it. The fact that he may not fully understand. Ya ce sojojinsa ne, yaƙinsa ne wannan, shi ya zaɓi ya sa kansa. Ganin sojojinsa na rashin nasara kuma shi ya kasa gane hakan abu ne da ka iya sa shi ya ƙara tunzura. Ita dai fadar mulki ta shugaban Rashar wato Kremlin ta yi gum da bakinta akan wannan ikirari, wanda ta sha bayyanawa a matsayin farfagandar ƙasashen Turai. Majalisar Ɗinkin Duniya na neman kusan dala biliyan 4.5 domin gudanar da ayyukan jin ƙai a Afghanistan. Kiran da aka yi a wani taro a Geneva ranar Alhamis shine mafi girma da majalisar ta taɓa yi domin tallafawa ƙasa guda. A halin da ake ciki dai Afghanistan na cikin wani mawuyacin halin jin ƙai. Fari da takunkuman ƙasa da ƙasa da aka ƙaƙaba mata bayan ƙwace ikon da ƙungiyar Taliban ta yi ya ƙara ta'azzara halin da ake ciki. Dukkan mutum 2 cikin 3 a ƙasar na fama da yunwa, abin da ya sa jama'a ke siyar da kayayyakinsu domin samun abin kaiwa ga bakin salati. Duk kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Majalisar Dokokin ƙasar El Salvador ta amince da wasu sabbin hukunce-hukunce masu tsaurin gaske akan duk wanda aka samu da hannu a faɗan daba, biyo bayan mutuwar mutane 89 yayin wani tashin hankali a ƙarshen mako. Ministan Shari'a na ƙasar Gustavo Villatora ya ce an yi sauye-sauyen ne domin a nuna wa duniya cewa ba wanda ya fi ƙarfin doka. Daga yanzu dai duk wanda aka samu da jan ragamar wata ƙungiyar 'yan daba zai fuskanci ɗaurin shekara 40 a gidan yari maimakon 9 a baya, yayin da su kuma mabiya za su shafe shekaru 30 maimakon 5. Masu shirya gasar jarumai ta Oscar sun ce sun nemi jarumin nan Will Smith da ya fice daga wajen bikinsu na baya-bayan nan bayan shararawa mai wasan barkwancin nan Chris Rock mari a bainar jama'a, amma ya ƙememe ya ƙi tafiya. Sun ce abin da Smith ya aikata ya saba da ƙa'idojinsu, kuma tuni aka fara tattauna matakin ladabtarwar da za a ɗauka a kansa.
could be suspended or expelled from the organization or could lose privileges such as... Wakilin BBC ya ce za a iya dakatar da shi ko ma a kore shi ɗungurungum ko kuma a haramta mishi yin zaɓe a sauran gasannin gaba da ma hana shi halartar bukukuwan gasar haihata-haihata. Will Smith dai ya kufula ne bayan Chris Rock ya zo da yi matarsa Jaden Smith, wadda likitoci suka ce ta kamu da wata cuta da ke ƙone gashin jikinta, abin da ya sa ta rasa gashin kanta. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Bari mu faro rahotannin namu daga Ukraine, inda kamar yadda aka ji a labaran duniya, watakila jami'an leƙen asirin Burtaniya da Amurka sun ce mamayar Rasha a Ukraine ɗin ta gamu da cikas saboda yadda mashawartan shugaban Rasha Vladimir Putin suka rika bashi bayanan da ba sahihai ba. Fadar mulki ta White House ta ce hakan ya haifar da rashin jituwa tsakanin shugaban da manyan janar-janar ɗinsa. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana. Shugaban hukumar leƙen asirin Birtaniya ya ce bayanan da suka tattara su nuna cewa shugaban Vladimir Putin bai fahimci halin da ake ciki game da yakin Ukraine ba, musamman matsalar karancin makamai da sojojin ƙasarsa suke fuskanta da kuma yadda sojojin suka ƙi aiwatar da umarnin da aka basu saboda rashin ƙwarin gwiwa. Al'amarin da ya sa wasu daga cikinsu ke lalata makaman yakin su ko a wasu lokutan suna harbin jiragen saman yakin su bisa kuskure. Jeremy Fleming ya ce ya yi amanar cewa masu ba shugaba Putin shawara na jin tsoron faɗa masa gaskiya, duk da cewa girman wannan kuskuren ya bayyana a fili. This week, the Russian MOD stated publicly that they will drastically reduce combat operations around Kyiv and the city. Ya ce mahukuntan Rasha sun sanar a gaban bainar jama'a cewa sojojinsu za su tsagaita wuta a birnin Kyiv da kuma wani gari da ke arewacin ƙasar. Amma da alama an tilasta musu yin wannan gagarumin sauyi ne sai suka ci gaba da kai hare-hare a wuraren biyu. Shin saƙonni ne masu karo da juna ko da gangan ne aka ba su bayanan ƙarya? Za mu ga yadda abubuwa za su kasance nan gaba. Ita ma gwamnatin Amurka ta ce shugaba Putin bai fahimci yadda takunkumin da ƙasashen duniya suka sanya wa ƙasarsa zai shafi tattalin arzikin Rasha ba. Ta ce wannan ne ya sa Rasha ta sake nazari akan manufarta game da mamai da ta yi wa Ukraine. Sai dai kawo yanzu fadar Kremlin bata ce komai ba akan wannan batu. Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. Muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. To idan muka dangana da Najeriya, ana ci gaba da mai da martani kan wani rahoton Babban Bankin Duniya da ya hasashen cewa yawan talakawa a ƙasar zai karu zuwa mutum miliyan 95,100 a bana. Babban Bankin Duniyar dai ya bayyana hakan ne cikin wani rahotonsa mai taken ƙoƙarin samarwa 'yan Najeriya makoma ta gari. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Leman ya yi nazari akan rahoton ga kuma ƙarin bayaninsa. Bankin Duniya ya ce rage raɗaɗin fatara ya fuskanci cikas tun a shekara ta 2015, inda 'yan Najeriya da dama suka fada cikin ƙangin talauci a tsawon shekaru. A cewar bankin da cibiyar ke a birnin Washington, ana hasashen adadin talakawan da za su fada cikin kuncin rayuwa a Najeriya zai kai miliyan 95,100 a shekarar 2025 nan. Ya ce rahotonsa mai taken kyakkyawar makoma ga lokacin 'yan Najeriya wani kokari ne na lalubo wa 'yan ƙasar mafita daga ƙangin rayuwa. A wata ƙididdiga ta baya-bayan nan ta nuna cewa yawan talauci ya kasance da kashi 42.8 cikin 100 a cikin shekara ta 2010. Mai yiwuwa cikakken adadin masu fadawa talauci ya haura idan aka yi la'akari da karuwar al'ummar Najeriya ce saurayi. Alƙalman da aka zayyana a baya-bayan nan sun ba da kiyasin cewa talauci ya fara raguwa a farkon shekarun 2010 sannan kuma ya komo a kusan shekara ta 2015. Wannan ba abin mamaki ba ne idan aka yi la'akari da koma bayan tattalin arziki na shekara ta 2016 ta ɓangaren raunanan farashin mai. To ko me 'yan Najeriya za su ce kan wannan rahoto na Bankin Duniya? Yes, Nigerians are getting tired of this. At least about 70% of Nigerians are suffering. Ya ce 'yan Najeriya na ƙara fadawa cikin talauci ne a koyaushe. Zan ce kusan kashi 70 daga cikin 'yan Najeriya na ji a jikinsu. Mu dai muna fita mu yi 'yan buge-buge don dai kar a kira mu ragwage. Magana gaskiya da wahala nake iya cin abinci sau 2 a rana. Kusan komai da ka taba yana da tsada. Rahoton ya ce cutar COVID-19 ta jefa sama da 'yan Najeriya miliyan 5 cikin talauci har zuwa shekarar 2022. Daga sauran 'yan Najeriya fa. Kamar yadda abubuwa yake faruwa yanzu da kamar matashi yanzu talauci ya yi yawa, kaga in akwai talauci
dole barayi za su yi yawa ƙasa. Kaga in gwamnati ta zauna ta duba yadda za a yi a rage talauci musamman ma a arewacin Najeriya, abubuwan ina gani na zai ragu. Gaskiya da dai ina cin abinci sau 3 amma yanzu ya koma sau 2 daga sau 2 ya dawo sau 1. See that Nigerians are getting poorer and they are not still getting poorer. There are a lot of things government need to contribute. Mujira ta ce magana ita ce 'yan Najeriya na ƙara fadawa cikin talauci ne. Akwai abubuwa da yawa da gwamnatin Najeriya za ta ɗora akan hanya, amma ba mu gani a ƙasa ba. Na san cewa a yanayin da babu abinci, babu kuɗi, babu aiki yi, to abu na gaba shine aukawar matasa cikin tashin hankali. Gwamnatin Najeriya dai na bullo da manufofi da za su kawo sauƙin raɗaɗin talauci, kamar daga bayar da rancen kuɗi ga manoma, ayyukan yi da kuma iya dogaro da kai da dai sauransu. Cibiyoyin duniya sun yi ittifaqi cewa duk gwamnati da ta ɗauki al'ummarta a matsayin kandagarkin inuwarta, makomarta ita ce mai iya dogaro da kanta. Umar Shehu Leman, BBC Hausa daga Lagos a Najeriya. To ko menene ra'ayin masana a Najeriya game da wannan hasashe? Tambayar kenan da ne wa wani masanin tattalin arziki Dr. Shamsuddin Muhammad, malami a Jami'ar Bayero da ke Kano. Baya-bayan nan akwai abubuwa na dokokin da gwamnati ta yi waɗanda suka daɗa jefa mutane cikin matsi saboda sun jawo hauhawar farashi da kuma rashin aikin yi. A ciki akwai ƙarin makamashi, misali na kuɗin wutar lantarki da man diesel da sauran makamashi da masana'antu suke amfani da shi. Baya ga wannan kuma akwai maganar lalata darajar kuɗi da har kullum darajar naira ɗin a Najeriya yake ta faɗuwa. Sannan kuma akwai matsaloli na tsaro wanda suka hana mutane da yawa gudanar da harkokinsu na kasuwanci na yau da gobe musamman a arewacin Najeriya. So duka waɗannan dalilai idan ana bibiya za a ga cewa lallai ba abin mamaki ba ne ba idan Najeriya ta kai wannan mataki wanda daga 2019 zuwa yanzu kusan an samu ƙarin kusan mutum miliyan 12 kenan, daga miliyan 82.5 kusan zuwa miliyan 95.1, fiye da mutum miliyan 12 sun ƙara shiga talauci a cikin kusan shekara 2 zuwa 3 a Najeriya. To shin me hakan yake nufi ga Najeriya kenan? Farko dai ita gwamnati ta san cewa kamar dokokin da take yi na kuɗi misali ko na tattalin arziki domin tsamo mutane daga talauci, kamar yadda shugaban ƙasa ya yi ikirari a kasafin kuɗi na wannan shekarar, ba sa aiki, domin kuwa gashi nan kullum mutane daɗa shiga wannan ƙangi suke na talauci. Dokokin da ake yi na ƙoƙarin bin tsarin kasuwanci gaba ɗaya, abin nan da ake cewa da regulation a turance, wanda ake ƙoƙarin rage wa naira daraja ko kuma a ƙyale kasuwa ta yi wa naira daraja, a cire tallafi a harkar makamashi musamman abin da ya shafi man fetur da wutar lantarki da kuma ƙare-ƙaren haraji da ake a cikin ƙasa. Ya kamata gwamnati ta lura cewa waɗannan abubuwa ba sa haifarwa ƙasa ɗa mai ido. Sannan kuma ya kamata gwamnati ta yi duka mai yiwuwa gurin magance harkar tsaro da misali ta'addanci kenan a cikin ƙasa, wanda wannan yana da alaƙa ta kai tsaye da kusan durƙushewar tattalin arziki a wasu yankuna na ƙasar, wanda kuma wannan ne ya jawo ƙaruwar talauci a cikin ƙasar. Dr. Shamsuddin Muhammad kenan, wani masanin tattalin arziki a Najeriya kuma malami a Jami'ar Bayero da ke Kano. Yanzu kuma ga wannan sanarwa. Ra'ayi riga kowa da irin tasa. Nan gaba a makon nan ne musulmin duniya ke sa ran tashi da azumin watan Ramadana. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashe da dama ke fuskantar matsi na tattalin arziki da hauhawar farashin kayan masarufi da kuma matsaloli na tsaro. Shin wani shiri kuke yi wa shigowar watan, kuma ta yaya al'umma za su iya samun sauƙin matsin da suke fuskanta? Waɗannan na daga cikin abubuwan da za mu tattauna a cikin shirinmu na ra'ayi riga na wannan mako. Domin shiga shirin da za mu kawo muku da maraicen gobe Juma'a, sai ku aiko mana da sakonninku a hausa@bbc.co.uk kamar yadda aka saba. Yanzu dai agogo na cewa karfe 7 ne saura minti 16 a Kumo da ke jihar Gombe a Najeriya.
Haka abin yake a jamhuriyar Nijar, shi da saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Imam Saleh ke gabatar muku da shirin safen daga nan sashen Hausa na BBC. Farkon shirin kun ji cewa Rasha ta ce a shirye take ta kyale fararen hula su fice daga birnin Mariupol na Ukraine wanda ya fi fama da ukubar yaki. To har yanzu dai mummunan harin jirgin ƙasan nan na ranar Litinin da aka kai jihar Kaduna a Najeriya na ci gaba da jan hankulan al'ummar ƙasar. Kafofin watsa labarai jiya Laraba sun ambato ministan sufurin ƙasar Rotimi Amechi na bayyana takaici game da rashin samun goyon bayan waɗanda ya kira abokan aikinsa domin siyo na'urar tsaro ta zamani da za ta taimaka wajen iya hango duk wani haɗari da ke gaba. Injiniya Abubakar Gambo Umar, daraktan gidauniyarsa Ahmadu Bello Foundation da ke Kaduna, ya shaidawa Yusuf Tijjani cewa hare-haren 'yan fashin dajin sun haifar da mummunar asara ba wai kawai ga 'yan Kaduna ba har ma ga ɗaukacin ƙasar baki ɗaya. Na farko, hari a ko'ina ga kowaye abu ne wanda bai da kyau, wanda kuma za a kushe, kuma wanda ba wanda zai so ya shafi wani ma ballantana ce ya shafi nashi. Na biyu, harin nan arewa a Kaduna ya faru, kuma ka san Kaduna ita ce cibiyar arewa, wanda duk wani ɗan arewa yana da alaka da Kaduna, yana da abin da ke kawo shi ko ya zo ya wuce Kaduna. Sannan kuma jirgin ƙasa a cikin lokaci kankani ta zama babban hanyar da ake bi na zirga-zirgar mutane. To sai a zo a lokaci ɗaya a kawo hari mai muni irin wannan, wanda ya kashe mutane da yawa kuma suka raunana, sannan aka sace mutane da yawa. Ya gidauniyar nan ke kwatanta illa ko asarar da wannan hari da kuma dakatar da wannan zirga-zirga ko sufuri daga wasu wurare zuwa Kaduna zai iya shafar jihohin arewa? Ai ba zai iya ba, ya riga ya shafa. Saboda to a misali waɗanda suka a ranar da harin ya faru mutane kusan 400 ke cikin wannan jirgin. To jirgi tafiya ɗaya kenan, kuma wannan jirgin yana kafa takwas a kullum. Ta yaya za a ce bai shafi jihohin arewa ba? Ya shafa. Kasuwanci zai tsaya, sai dai in ta mota kawai za a yi. Motar ma kaga hanyar Abuja ana tare. Jiragen sama wanda sai watakila sai mai kuɗi zai iya bin jirgin sama, su ma yanzu duk sun san dakatar da zuwa Kaduna. Kaga an gurgunta harkan kasuwanci. To kuwa tunanin ku me ya kamata